Assalamu alaikum wa rahmatullahi masu saurare, kuna tare da ɗan wannan naku Abubakar Muhammad Al-Jabbari Al-Agarasi. A yau insha Allah za mu kawo muku bayanai kenan wanda Maulana Amirul Wa'izi ne ya gabatar a shekarun baya, wanda muka yi masa take kenan da ba rufe-rufe akan wannan tona asirin su Ganduje da yayi akan faifan dala. Ta dalilin wannan ne shi Ganduje wato gwamnan Kano yake kullace da Maulana Amirul Wa'izi na da dalilin yaki tafa musu asiri, ya fito ya faɗi gaskiya, ba wai kishin addini ba ko ko soyayyar manzon Allah. Akarmukumullahu, bismillah. Ce ba rufarfi magana faifan dala ne a ce san kai magana na ce ne lalle a sayin da za a nuna jama'a ƙarya ne, magana faifan dala ƙarya ne. Na ce to ko zan iya sanin me dalilin da ya sa aka garzawa zan iya wannan aikin? Ya ce akwai dalili. Me dalili? Ya ce akwai sadda kwankwasa ya barin zance game da janibin ma'aikin Allah, Kano ta ya mutse da ka fito kai magana sai ta tasiri, wutar ta mutu. Wannan ya sa aka zaɓe ka kai magana kan faifan dala. Na ce haka aka yi? Na ce masa to inda matsalar take wataƙila ba ku taɓa kwankwasa kun yi magana da shi ba akan maganar wannan jawabai da a gwamnatinsa. Da zai gaya muku bai sa ni ba, bai san zan yi ba, ban yi dansa ba, kawai Allah ne masa yaƙi yana kwance kuma ta kan magautansa. ‘Yan adawarsa su suka zo min, yanzu malam a zagi annabi, duk garin nan tsoro ya hana malamai magana, ya kamata a kare annabi. Na ce sallallahu alaihi wasallam, wa ya zagi annabi? Suka ce kwankwaso. Kwankwaso? Ce na ce to ku kawo min, ina da al'ada da abin dauka suka zo, ba kama sunan gidan rediyon da suka zo min za su dauka. Na ce ina da al'ada sai in na ji da kunni na, wallahi in ya taba annabi zan taba shi ta inda ya kamata a taba shi, zan keta shi ta inda duk ya kamata a keta, amma bisa sharadin in ji da kunni na. Dai yanzu labari kuka ba, suka tafi da gudu, suka zo da cassette a waya, suka zo da memory a waya, ya ka danna yi maganganunsa ya gama. Na ce to lalle yanzu na ji da kunni na, kuma a matsayin kun zo in fatawa ya abin da Allah ya fahimtar da ni addini, ku danna in faɗa. Na kama jawabai daidai abin da na fahimta daga maganganunsa. Na gama, suka kashi suka tafi. Ashe maganganu ba su yi musu daɗi ba, saboda ni na fahimci wannan maganganu ya shi bai ma san yayi su ba. Na ce hukuncinsa a masa nasiha, a gaya mai matsayin wannan magana kai ya kuma, sai dai in ya kuma ta to yana sai ga dalili na. Haka aka yi ko? Ashe a tare da mu a nan akwai shi kuma wani na jikin kwankwaso, a tare da ni a na jikina yana ɗauka. Shi kuma sai je kai musu wannan hirar da aka yi da ni. Su gidan rediyon da suka zo aka hirar ba ta musu ba, suka ƙi sa. Su kuma can sai ji ne kawai hirar ta cika gari, an sake ta ina su daga baya nake ji wane ne a waya ya ɗauke ka kana. Na ce to kun ji da yadda na yi maganar kwankwaso akan kuskuren da ya samun tuntuɓin harshe a janibin ma'aiki, amma tun da yanzu kuka zo min da wannan, bari faɗa muku ku aje komai, ba sai kun ban kwandala ba, ku je ku zo min da abin da kuka yarda da shi na gaskiyar da yadda aka yi abin ku nuna. In kuka zo min da shi wallahi ba na son ko kwabin ku, amma ba zai dai ku jira iya abin da na fahimta shi zan faɗa. To tun da suka tafi ban ƙara jin su ba, sai ji ne wani malami ya hau minbari yana ta kururuwa yana jan ayoyi,
yana siyasantar da addini. Wannan yasa da nazo nan nace mai kai wa kanka faɗa, saboda ni na da masaniya ƙarya yake, kuɗi aka bashi yake, kuma ba daidai bane. Me yasa na bada wannan hikaya? Saboda kansu da ci ko kwantainai nake musu hasada, ban kwantai ba, kuma wannan bincina muku ne tai iri na sha, amma ba na nufin cin zarafin ko wannan ma dole ce dan a ceci Kano in taka malaman nan burki daga haushin nan da suke ku fita daga layin nan, sannan in wajahar da kira ga mai girma zababben shugaban ƙasar Najeriya Baba Buhari. Ka duba Allah, ka duba annabi, ka duba halaccin da Kano ta shekara 15 ta nema. Ga Kano za ta gobare, ya kamata ka sa ido kan Kano. Faduwa a zaɓe ba wanda a cikin waɗannan duka bai ɗanɗana ba. Ina faduwa zaɓe. Obasanjo ya ɗauki faduwa zaɓe, balle Muhammadu. Ta nake Kwankwasa shi ya fara faduwa zaɓe. Obasanjo ne kuma lokacin uban ɗakinsa, shi ne uban ɗakinsa, ya ajiye jashi jikinsa ya mai. Ai mun tabbata Muhammadu gaba yake da Obasanjo. Wanda ya ci zaɓe a bashi zaɓe, wanda ya faɗi a jashi a bashi wata damar. Ga manya a gari su ja su zaunar da su shiga tsakaninsu. In wata kukuwa ake ganin za ta biyo ba ai sharaɗi, wanda ya ci a bashi kujera, wanda ya faɗi a bashi ya ji da wannan, wani tashina a jingine ta gefe a batta. Dan ba ya zauna lafiya. Kai kuma Malam Muhammadu Baba Buhari jashi ba shi wata damar a can tare da kai. Kana ta rayu abin da ya kamata kai wa Kano kenan. Ba ka sa ido wannan wuta tana ruruwa, ana ta waka makamai, ana ta safarar jama'a suna shigowa Kano. Yau har Yarawa suna ta dakakowa, suna ta ana ta barazana ga rayuwa. Fargaba tana ta karuwa a zukata. Me zai faru zaben da yake tafi? Ko ana ta jin maganganu na alfasha. To naga ko za a ji ko ba za a ji ba in sauki. Ku kun san ba yadda za a yi abin da bai ritsa da jama'a ta ba. To ban ne za a ce kan magana wannan kuma magana wajibi ce a ita. Allah shi ya faɗa da fa ita aifata ne min mu'minin da tattalu fa aslihu bainahuma wa in bagati dayuma al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa aslihu bainahuma bil ithmi wa aqsidu inna Allah haka Allah ya umarci wannan magana da ne wajibi, shuruna zunubi ne. Kalmar kaɗai za ta warware matsalar nan, ya dace kai shuru a kai. Irin abin da kanan nan ta yi, a kula da abu ɗaya da nake zan Baba Buhari ya kalla. Da aka yi zaɓensa miliyan da rabi ya samu ƙuri'a. PDP ƙasa da rabin miliyan ta samu. To idan ya tambaya ina ƙuri'un PDP suke, suna fa bantansa shi suka zubawa. Dan yanzu a APC ina wannan ƙuri'un sun bata babu su. Ashe da ƙuri'un PDP a samar da shi. Dan yanzu gashi APC ba su da wannan ƙuri'un. Ma'ana PDP sun janya nasu da suka bashi. To yanzu ko PDP aka afkawa, ƴaƴanka aka afkawa. Da suka baka ƙuri'a ka samu wannan nasara. Da ya kamata ka faranta musu, ka ji kansu, ka kyautata musu. Ba ka ba ka yi gobe mata a kalli wannan a shiga maganan nan. Garin nan da manya a ba su dama su jawo su, da wanda ake ganin shi ya ci da wanda ake ganin shi ya faɗi, a zauna da su a yi musu maslaha. Kai ka rungumi kaddara, daman nan da yawa Kwankwasa ya riga ka faɗuwa, tare kuka faɗi, kuka bayar da kanan kuna kallo, bayan shekara 8 kuka zo kuma kwatatta, kai kuma ka sani nan gaban da Allah zai maka. Shi kuma Baba Buhari damar da shaninsa yawa ce da ita, ja shi ba shi wata babbar kujera a tare da kai. Wanda ya ci a bashi, mun ba abin nan tun daga fara shi ina gindin rediyo ina ji.
lissafin nan taryan duk wani magana inconclusive duk kirkiran banza ne da wuce sun ya ce billahi muna bin abin nan lissafin nan su ana din su suke faɗa mana lissafin mun nan muna bugawa kuma bari faɗa muku wani abu har ɗin rigiman nan da ake gani kamar tana tsakanin da Ganduje wallahi ni ban ɗauki gaba da shi ba ana cikin rintsin nan da baƙaƙe suka nuna ya faɗi zaɓe wasu daga makarabansu suka nemi mu haɗu da shi a tambaye su a wannan duk yanayin da ake ciki wallahi ban ce musu ba zan gan shi illa abu ɗaya da yi daren farko da suka nemi mu haɗu da shi na ce su tafi zan biyo su da na yi tunani da tsoron kan makirci ni aka shirya mun a jefa na autar gima sai na ƙi zuwa da washe gari zai kuma kira na ce ko mutanen nan da gaske suke kada ya zama wani maslaha ce domin ni na fuskanci wannan rantsu suka kira ni a waya lalle akwai buƙatar ku na ce to ni kuwa babu matsala insha Allah zan haɗu da shi cikin biyun da suka sadu da ni sai na kira ɗaya da na ga shi ya fi kusa da ni na ce mai to wane ya kuma kira na kan haɗuwata da gwamna na amsa masa zan je in ga gwamna sai dai ina son ka gaya masa abu biyu abu na ɗaya ka gaya masa ya ji tsoron Allah kai ya yaudare ni don ni ban san yaudara ba zan zo mai da zuciya ɗai in ji in ya zo da abu na maslaha in ba da gudunmawa kan tabbatar maslaha ni ɗan maslaha ne na ɗaya kenan kai ya yaudare ni kai ya zama yaudara suka shirya in yaudara suka shirya su sani zan tsallake za su faɗa na biyu ka gaya masa ba zan je gidan gwamnati ba don komai ba saboda yanzu a ganna a nan a je a haɗa ni rigima da ɗaya ɓangaren da ni ban ma san me na je yi ba a matsayinsa na shugaba ce na son gani na ban ma san akan me zai ganna ba a zuwa kunnan wata wutan ce zan gan shi a wani guba gidan gwamnati na ce ka san me yasa da na gan shi na gaya wanda muke magana ya ce sai ka faɗa jiya ai ya ce mun kira wai ka kakashi na ce kwarai ban kunna ta ba sai ukun dare ce mun ta kira me yasa yanzu ne ji na ganshi ce na fuskanci akwai rigima akan harkar zaben nan ni ina son in bashi shawara in mun haɗu da shi ya dubi Allah in ya faɗi zaben nan kar ya bada gudunmawa gun fitina Allah zai iya musanya masa da abin da ya fi wanda ya rasa in ya tawakkali kuma duk da ake gani na dai ba wata ala a zahiri gani ake yanzu ba dan kama da ni da kwankwaso Hassan da Hussein muke nace amma akwai mutuntawa wadda tunani na in har na samu yadda nake so gunsa ya karbi nasihata nake ga wanda muke magana nace wallahi gun kwankwaso zan wuce kai tsaye ban taba zanin hanyar gidan kwankwaso ba amma in na ga Ganduje ne mai nasihar nan ya dauka bayan abu ya fara wannan turnukun kafin a soke zaɓe ma nace to zan wuce gun kwankwaso roƙi shi alfarma ku isu da nasarar da kuka yi dan Allah babu bawon Allah nan kan duk wani abu da ya wuce a baya ku rufe shafi ku kawai aiki ta da kai ka abu rigingimu a tambayi wanda muka yi magana na masa wannan tun ba a soke zaɓe ba a tambaye shi na ce ka gaya masa wannan shi yasa amma yanzu shi kansa in aka gaya mai an ganni da Ganduje ba zai taɓa yadda da ni ba amma yanzu ya yarda da ni saboda ya jarraba ni ya san ba na shiga rigimar siyasa kuma kaifi ɗaya ne ina gaya maka zai min alfarman nan a kashe wutan nan shi Ganduje ya mun wannan shi ma ya mun wannan na ce ka gaya masa ina gaya zan zauna da shi a musu maslaha rayuwa haka ciki da a miƙa suke zai al'amura suka shiga tsakaninsu fitinar su garari ne ga rauka
magana da ake ta yi wanda muke jin wayoyi marasa daɗi wasu ne suke son sai an kaskanta kwankwaso su kuma muna musu nasiha ɗaukaka ta Allah ce rigimar ku da kwankwaso siyasa ce ba soja bane shi ba sojoji bane ku a akwati za ku nuna isar ku gare shi ku kaskanta shi cewa kun taru gu ɗaya galaba da ku wannan wani abu ne daga Allah in yadda ku da wannan hasada ake ce mai sai ku sake tarar gaba amma idan kun kunna wuta an saki sojoji sun kama harbe ku kuka yi kun zama jarumai har ko ba shi za a kalla jarumi dan kun taru gu ɗaya kada wannan ba matsala bace a siyasa ku sake tarawa yau gare ka gobe ga wani jibi gare ka ku tara shi a gaba ku yi damara ni babban abin da yasa nake zaune da shi lafiya raban da in gan shi tun yana gwamna da ido na in gan shi tun yana gwamna raban da in ga kwankwaso da idan tun yana gwamna kuma yana gwamna sau ɗaya na gan shi sau ɗayan kuma shi ya neme ni kuma daga nan bai kuma gani na ba ka shekara 8 sau ɗaya na ga kwankwaso magana da ake ɗan a yau shekara 8 gani ɗaya ne kwankwaso 4 yana gwamna 4 yana sanata kuma ya faɗa wa 'yan jarida da bakinsa duk garin nan ana ganin ana ɓacin suna za a kunna wuta ba wanda ya magana sai Malam Abdul Jabbar wanda shi ba mu bashi kujera ba baya da wani gurbi a gwamnati kuma bai da wata bukata gaban mu bai taɓa zuwa gwamnati ba amma shi yayi mana abin da ku kuka kasa yi yace da malamai me za nake zaune da shi lafiya inda dan ta kuɗi ne da wasu ke ganin kamar kuɗi kun kusa yake ban muke zaune lafiya da kun kusa ai da shi ne ƙarshen wanda zai yi kun kusa bai taɓa ban kuɗin da ba na iya ba da su ba na ba da fita da su fiye da su ma amma ne yasa muke musayar girmama juna ni da shi in fito muku da magana da su yan siyasa da suke ganin kamar siyasa ne ba na siyasa ba dan iyalata ne ba dan da na faɗa in zan yi sai na aje rawani dalilin girmama kunkusu kuma na ganin wannan ya taimaka mai a wajen nasarar a siyasa da yan siyasa za su koyi da shi ni dai daga gona ba na san in shiga gonar da ba tawo ba ina kaddara wanda ba shiga gonata to shi kuma Allah ya masa wannan baiwa in bai dafa maka ba to ko ba za ka ce ya yake ka ba in ka ji yana rigima da yan siyasa ba ka taba jin sa a rigimar da ba ta siyasa ba wannan shi ya bashi quality na daya baya shiga rigimar da ba layin sa ba in kuna cigiyar karfin sa na tona mar asiri su yan siyasa ni dai a guna kuma da yawa iri na tabbata suna kaddara shi da wannan in ma dai bai dafa maka ba in ma bai baka ba in ma bai kaza ba to in Allah da kuma zaka same shi da laifin zagon kasa ya karya ka ko ya yake ka ko shiga sabgarka wannan ba karamin abu bane ni a guna yana da tsada a 100 ya mun 50 anan rashin shiga cikin sabga kuma ko bai baka ba amma Allah ya daina da kishin ƙasa zaka ga aiki kuma wannan biyun ne yasa nake kaddara shi na kuɗi da kwankwaso na an bance baya ban ba ko juma da ta wuce wanda ana gobe zaɓe kenan ya aiko min da 250 ni kuma ka kun ga wanda na baya je su shinkafa na sa ya raba wa jama'a ita saboda haka wannan ni shine sirri na da ma siyasa nake yi to na fito musu da hakika duk dan siyasa da yake son mu zauna lafiya da shi yayin abubuwan nan biyu da kun ku sai ke mutunta na baya shiga layi na kuma ina gani a ƙasa nasihar mu ita ce wannan wajjahar da ita ga gwamnatin Kano ki duba Allah ki rungumi kaddara wajjahar da ita ga wanda suka yi nasara ku dubi Allah bawan Allah nan kar ku bi shi da wani biye in kun galaba kan shi ku bar shi kawai ya ji roƙon mu ga mai girma shugaban ƙasa ka sa baki ai adalci ka sa baki wutan nan a kashe ta
inda wani abu da za ka yi abinda Obasanjo ya wa Kwankwaso ka yi wa Ganduje shikenan a wuce gunnan. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أكرا صلى an yi wannan zama ne yau ranar Juma'a 15 ga watan 3 shekara ta 2019 Najjarin Layi Recording Center muka yi kokarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman karin bayani sai buga lambar waya kamar haka 08037683631 ko ya buga wannan lambar 08095008090 ko ya neme ma unguwar Tudun Yola Jasko Daurawa Bonitos ko ya neme ma bakin kofar shiga filin Idi, kofar da take kusa da junction din kantin Kwari kan titin Kofar Mata, inda an bude kyauran kofar yake kwantawa yamma da kofar ma da zama na gaba.